kai ma dalla yawa in san babban gidan sarga da sauro ana shagaban ta zuru da su goro ana rera bai duka na da na tsaro na ci gwalo uban tabo ciki na yi haro yawa da dan sakaran har wanda ya turo kama da bambanci babba da yaro kamar makwarwa da su mauro ko kuma masara ita da su gero ko ka dauki shata da su ɓairo ka san ko ai da bambanci a walla ya so ya ci banza sai gashi kuma ya tashi ga banza bai kai ko ina ba yaro sai izza nasarar gawuna ya tumbushe gwaza ya lashe kuramari yawa banza ba ta samu ba ɗaya kura 30 bai kai ba ashe wuyansa bai isa yanka ba bai isa sankaran da zafi sosai ba kujera ta gwamna ai ba wasa ba kai ba a majalisa ta tarayya ce ba ba kuma ta karanci amomi ne ba balle ka ce ba za ka ji tsoro ba gashi an buga kuma baka kai ba sai ga auna sai ga auna yawa ga waziri da baitoci idan makeri yaro da kawaici ni ne na gawuna mai hana barci a gwamnan Kano kaɗan nan gaba munci sabon na jiniyo ne ɗan baba na fi uba ga zari ba jiniyo ba zai canja hali ba kai shi ya ce a yau haka baba shi ya ce in an zo a ci maza kai banza ba ta samu ba ya kuma jama'ar Kano firamare ya kammala saura janaral zabe ko can janaral zabe na sirga wanda za mu zaba mu yi karto an zo a ci banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sirga da sauro na sirga wanda ya ci zabensa na farko banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na ce yaro ya so ci banza haya banza ba ta samu ba daga ta ga wanda ya tunzura da dan na isa sauro dibtin ganduje ya ci zabensa na farko ma dalla firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na hai farko to da farko Allah zan kira shi yayi kowa wanda shi yayi mai rai jim kadan ya zama gawa banza ba ta samu ba gawa da fa mini bai tukan su je kunnun kowa na mika sakoncin zabe ga kanawa da na dauko banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ka kara salati ga wani da bawan da ka aiko yawa kuma zo na sannadinsa ne ni na yi karko banza ba ta samu ba to har hali har sahabihi sun faɗi sako wanda kai kace yan aljanna ne mai zai shiga na arko banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko to ashe sawon rakumi baya taushe da giwa kamar ni sha daban ne da na wawa banza ba ta samu ba kuma akwai bambanci biya na taushe da kubetuwa lissafin duna ne da yaransa na ɗaukuko yawa banza ba ta samu ba firamare ya kammala an sarga ba sauro na sarga wanda ya ci zabensa na farko takalmin wani ya bata ya fasa da madauki majalisa bana ta bare sai dai ya ci kwaki banza ba ta samu ba layar mu da rago bana sun ko da awaki tun da mai kishi dan halali a gwamna
haushi ba yawa. banza ba ta samu Ya ce ba. na warware kullum su gane banza ba ta samu ba. Banza a ci banza, Ga Nasiru ga wanda ya ci zabensa na farko. an zo a ci banza. Banza ba ta samu ba. Firamare ya kammala an sargaba sauro. Nasir ga wanda ya ci zabensa na farko. Asha! Yawa! Ai! Wa ya faɗa maka? Bar na gabas kake, Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru ga wanda ya ci. wa ya faɗa maka? Bar na gabal take. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga Nace wanda ya in ci. kai wa ya faɗa maka? Wai bar na gabal take. Gashi wanda da tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata da Nasiru ga wanda ya ci. Wa ya faɗa maka? Ma dalla. Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda A ya ci. cikin baitocin da zai yi yau da akwai tambaya wai da magi da gishiri waye yake gyara ya bayan maganar daudawa bakar da kuce in tsaya balle na mashi da ke saka ko ba dandano a ci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda ya ci. idan ga mota a gari ta ya zan tafi a ƙasa kana kowa aka bashi yake karba shi zai rasa ai na ma dai an jima mu je ko kusun bisa sola da yan takararsa karadi zai hana su ci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda ya ci. kowa ya ga damisa tana da alamar fada a yi min yar dariya ya fi a yi min shuda ku dai galibiri mu bai da banza a samar kada domin shiga wanda jandaral ne ya rage kawai ya ci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda ya ta ci. zafin nema ba za ya kawo samu kam a nan gaba lema da kayan gwari za su yi ragam ta sai dai su ji gobe mun ci zabe kawai kwatsam sai mun toshe mai udara ko ɗaya ba mu san su ci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda ya ci. ita mai jawara tana da kyau sai yaudara a to kuma sannan gashi jayira ba ta gudun kira misali kan zula ne nake ba ku ko an kara domin ko dan farfaganda ne ku shaida mazambaci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda to ya kai ci. ne yaro a ya turo ka ja fada kuma ka san ba ka iyawa hakan ka tara da gashi an kashe ka tun jiya har kashin gida rashin tarbiyyar ka zai hana a komen banka karaci Wa ya faɗa maka? bar na gabal take Yanzu mun tabbatar wa sauro yaro yake. Firamare ta tabbata dai Nasir ga wanda ta ya ci. sauko da bukuku a gaban za ta makaranta